danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Wala gida na su maganin mai tsafi, ɗan ƙaramin tsuntsu mai fuka bikin lahaula, wala jirgin Hausa, dabba kiran gaji danka, aljanna mai masoya da yawa, ruwan dare gama duniya kibiya saƙon nesa, marmara ƙashin ƙasa, kwangir ƙarfen jirgi, a daɗe anai sai gaskiya, ina gwanin wani ya zo ganawa. Mai ƙaramin Ubangida ya wahala, uwar rago ake wajaje, ta mai ƙoƙari ko sai san barka, nan gani, nan bari ɗumaman manya, numbosa mai kada ɗan mai babban daki, mai kada ƙanin sarki mahuta wahala, mijin Fulani da dakta, uban Majida, uban Fahima, uban Fahama, uban Fahim da Faham, uban Amir, uban Sultan, uban Ramadan, mai gidan gona mijin malamar asibiti, ka ba da abinci, ita ko ta ba da vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin F. Ni kuma in koma gida ‘yar boko ta koya mini alfabet. Pa, a, la, a, ka, ai. Albarkar sarki, albarkar mai babban ɗaki.